Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Yau ba da daɗi na zo ba. In kun san kuna iskancin ku, kuna postin ɗinku na tonan asirin ku da tonan tililin ku da iskancin ku da baɗar ku, ni ku daina sawa da ni. Kan wanda ya ƙara zuwa ya tagin ɗina wai an je wai ana amfani da mace tana washi tana wani a'a ni ba na so. Kar wanda ya ƙara zuwa ya tagin ina ni ba na so, ni ba yar tonan silili ba ce, ni abin da yake kawo ni TikTok in zo in hau in yi raha, data ta nake ci, kuɗi na nake ci, in zo in hau in yi rawa in ji daɗi na in gwaggwaje. Amma ku je ku rinka tono asirin mutane kuna zuwa kuna tagin ina saboda me so nake in sani, ni ba matsala ta bace, kowa ya ji da abin da yake damun shi a rayuwarsa. Akan me za ku zo ku rinka tagin dina wani wai in aka tashi zancen iskanci ko wani abu, ni ba na so, ba haka rayuwa ta take ba. Wannan ai rashin mutunci ne, dan tonan siriri da rashin mutunci da iskanci da nuna ba ku san darajar kanku ba, ku zo ku rinka tona wa mata asiri ko ku rinka tona wa mutane asiri. To ni ba yar tona bace, ni ba yar tijara bace, ka bar ni dai in hau music in yi min daɗi in yi rawa, shi kenan abin da zan iya yi a TikTok. Ni faɗa ma ni ban iya shi ba. Yawwa, akan me za a zo a rinka tagin ɗina a aikin banza, ana iskanci ana sawa da ni, ba na so wallahi. Yau raina ba ƙaramin ɓaci yayi ba. Kai kuma da kake zuwa kake tonan tililin mutane, wallahi tallahi Allah ya tsine wa mai irin halin nan. Haka kawai inda Allah yana so ya tona musu asiri a tunaninku, a lokacin gidan zai zama gidan glass, kowa ya leka ya ga abin da suke yi. Allah ya rufa musu asiri, ya yi musu talala, sai ku ne za ku zo ku rinka tona wa mutane asiri. To ni duk wanda ya san ba shi da mutunci ya yi unfollowing ɗina, ba na so. Ba da follower za ka je lahira ba da wanda za ka je lahira. To da kuka zo kuka yi tagin ɗina burge ni kuka yi, ni wallahi ba ku burge ni ba. Dan ku zo kun yi tagin ɗina an ci zarafin mace, ni burge ni kuka yi, ba wanda ya burge ni, haushi kuka bani. Saboda yau kun yi tagin wata, gobe za ku yi tagin ma. Ana son iskanci. Haka kawai? Wannan ai rashin mutunci ne da iskanci da rashin sanin darajar dan adam. Ko Allah ya ce wa qad karamna bani adama, sai kai ne zaka zo ka lallai sai kun nemi laifin mutane, lallai sai kun nemi laifin mutane, haka ake yi. To kan wanda ya ƙara tagin ina, tun muna shaidar juna, tun ina ganin mutuncin kuna ganin na, kan wanda ya ƙara tagin ina. Kuma shi ma wanda yake tagin din daɗi abin yake masa, shi yasa ya je pejin sa ya ɗora. To ku je ku ƙarata, ni ba na son iskanci, kan wanda ya ƙara tagin ina ni ba na so. Yauwa na dai faɗi iya abin da zan faɗa.